Kasuwanci a jihar Maradi ta jamhuriyar Nijar da ke zama cibiyar kasuwancin kasar na cikin wani yanayi ta sakamakon bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin 2023 wanda hakan ya zamo dalilin rufe iyaka tsakanin kasar Nijar da tarayyar Najeriya, wanda kamar yadda aka san su tun fil azal ɗaya baya yi sai da ɗaya, wanda wasu kan halakanta hakan da rufewar iyakan, wasu kuma sukan alakanta hakan da faduwar darajar naira da ya karu kuma daga baya. Dangance da hakan muka tattaro muku ra'ayoyin wasu 'yan kasuwa wanda suke ganin koma bayan hakan, kamar da za ku ji ta bakin wannan 'yan kasuwa. Su 'yan Najeriya masu zuwa su kawo mana kayan suna kai mana da farashi, muna a kasuwa ba mutane ba sa samun zuwa su yi namu, saboda mai suna ganin kamar namu in yayi tsada, mai nasu shine sauki. Saboda Allah a nemi sasanci a zamna a ga menene ya kamata a furdo mu al'amarin ga. Mai mafita guda ita ce in su zo a zauna da su da mu 'yan kasuwan mu nan a yi farashi guda, in kuma a'a farashin su za su rike, to ya zama lalle ya kamata a ware musu wani bangare kaɗan wanda ba za su shigo ba za mu shigo su ba, sai dai mai buƙatar su ga yanda zai iske su, aka ba mai buƙatar mu shi ma ga yanda zai iske mu. In dai ba magana ce ta sansali ko a haɗa ta haka dai, wanda dai shine nake ganin kawai shine mafita. Kuma da Hausa hakan ce ra'ayi riga ba tare aka lalace ba. Akwai wasu 'yan kasuwan da suke alakanta hakan ma da samun wani ci gaba, musamman faduwar darajar naira, wanda ya zama to dalilin shigowar wasu mata daga Najeriya sukan ibo kaya su kawo domin su saida a sauwake, kamar su Malam Basiru, masu ganin hakan ci gaba ne. Gaskiya mu yanzu sai mu ce alhamdulillah, saboda muka ga mu kasuwa ta Maradi bakin gwargwado muna samu alhamdulillah, kuma gaskiya ba kuma faduwa duk dan Nijar da ma tashin sefa shi na kawo ci gaba ga dan Maradi bakin gwargwado, saboda in naira na wani sefa ba ta daraja kayan da ka sau wani ba ka san umarnin shi, kuma gaskiya ba, amma in ka sau kuma ta suka sauka ka sai gare su ka samu alheri gare su. Yanzu mutane suna samun cewa suna mata suna dubuwa, ana cewa mata suna zuwa suna sauka suna bata kasuwa, ba haka bane. Saboda mu yanzu mu za mu tace mu sauka mu kawo nan, mutanen ba su sosai ba. Amma wannan ka yi zaman ka gida a kawo maka saya. A rafar da wannan rayuwa da ake cikin nan ta wulakanci tsakaninmu da su Najeriya. Sannan yanzu ka tauga hanya su ka sama ba a raga musu ba halin yanzu. Su yanzu ma matan masu tahowa, aga mu wulakance su kuma can su wulakance su, aga aya bai yi ba. To da mu ke zuwa da wulakanci ya karkaruwa, amma da ke mu sai Allah kawo ta la'ima wadda su ki kawo mana mu sayi, kenan mu sai da mai hankuri, mun san lokaci ne, lokaci mu ga kan mu 'yan kasuwa mu za mu ta masu abin mu. Mata da ke shigowa da kaya daga Najeriya, tunda yanzu misali wanga korafi ne, tunda yanzu misali in ga doki lemu wanga na budo wanda sai da 30 shigowa da shi da ake ya sa an kira mai farashin da abin da yake jikka da 20 jikka da 50, yanzu haka lemu ya koma, in ka ji iso ne da nan sai na 'yan Najeriya da shigowa da shi suna karya mun darajar kasuwancin, suna sai da 170 har 150. Ka gani game yan kasuwa sai ga kenan a kenan darajar kasuwanci ta kasa kenan, mata masu sugar su kilin wannan abu dole a kirkiro ta hukuma a gwamnatance wanda za ta saita wannan lamari na kasuwanci, saboda zai kawo ma 'yan kasuwa koma baya da kuma jihar Maradi gabaki daya koma baya dangane da haka nan. Da kai bayanin wannan mata masu zuwa da kaya suna saidawa, ba ka ganin an samu wata dama ta sauwake muku 'yan kasuwa na shigo muku da kaya su saida muku sakamakon yadda da su ko sha wahala kun ta yi, musamman a wannan lokaci da iyaka ta gare, ba ka ganin wannan a matsayin sauki ne? To yanzu in ka lura akwai wani abu wanda mutane su ganin tamkar sauki ne, ka san kowa da ta ci kamar, amma ni ma wanda ya ci ta fahimta. Yanzu in ka lura yanzu idan duka muna harkota muna zuwa muna sauwa wurin, to shin ya kake gani su masu manyan shaguna irin su Alayyar Tijjani nan duk bayan masu manyan 'yan lemu, ya kana ganin suna biyan gwamnati a tax, shin kasuwancin su bai kasa koko ya kake ganin duk abin da suka kawo a cikin kasar mu suke sai da, to ya kake ganin dangantar haka nan, ga a matsayin ka tsakanin na dan kasa a matsayin ka na Najeriya ba, ni ma ina ma tambaya, shin kana ganin kasuwancin zai tahi da kyau koko kana ganin zai ja baya ne?
ba mu yi ƙasa a gwiwa ba domin jin ta bakin su ra'ayin wannan 'yan mata da ake zargin sun karya faduwar darajar kasuwanci a jihar Maradin jamhuriyar Nijar. Shin hakan ne ko kuma zargin su ne ake akan wannan lamari? Mu ba mu sai da kayan mu a kare, inda muna sai da a kare ai da sai mu sai da musu ko a karen dan mu sai da musu mu koma gida. To dan mu zo mu ga gari muke zowa ai dan mu samu muke zowa. Yawwa to ya za a mu sai mu kawo kayan mu cikin mutunci mu karyar da shi. Su ne ba su sayan yadda muke sai da musu. Shi yake sanya wanda ya zo wurin mu yace yana son ɗaya in muka ga mun samu yan dala 10 ciki ko 20 sai mu sai da musu don mu samu. Su kuma sai su ki ba mu wannan dala 20 ko 10 ɗin ciki. Wasu na alakanta hakan da faɗo darajar naira. A me ra'ayin ku akan hakan? To dan naira ta faɗi ai ba ka zuwa ka kaskantar da abinka. Ba ka kaskantar da abinka. Sai ka zo kai ka so can da naira tamu kaga kudin ka za su kaskanta kuma ka zo nan wurin kuma sai ka kaskantar da abinka. Aha to ai dan ka samu ka zo ka sayi. Kun ji ta bakin su kamar da wasu su kuma sukan nuna cewa ana samun hakan, kamar da wasu 'yan kasuwa suka yi zargin wasu ɓata gari daga cikin su sukan so kaya su karya musu daraja yadda 'yan kasuwa nan ba su samun abin da ake so, akan cewa akwai masu irin wannan tsarin inda suke kira da babban murya ya kamata su daina domin ci gaban kasuwancin na bangare biyu da su da ma matan mazan 'yan kasuwan da ke Maradin jamhuriyar Nijar. Dan Allah dan Annabi su bar sakin kaya a wulakance saboda suna bata mu suna. Ba ta yiwuwa mu kaso kuɗin mota kuɗin kaya amma su zo su rika wulakantar da kaya. Ana ta jajan ana koken mu muna sakin kaya, ni dai faɗakar da zan yi ga mata 'yan uwana dan Allah su rika sa kaya da muhimmanci haka riba su samu riba su koma yadda ya kamata. A ƙarshe dai muna fatan duka ɓangarorin biyu za su zanna domin su fahimci juna, domin ɗayan duka baya yi sai da ɗaya. Kamar da Nijar da Najeriya aka san su tun fil azal yan uwa ne, ɓangaren makwabtaka haka kasuwanci. To dole a tsaya a fahimci juna domin samun maslaha da samun daidaito da samun ci gaban kasuwanci a wannan jihar tamu ta Maradi da ma ci gaban tarayyar Najeriya domin da ma Nijar domin duka ya shafe mu. Ƙarshen rahoton kenan. Jazuli Sadisu Maradi, mai Koto Hausa.